Barka da zuwa labarai zalla. A yau dai mun kawo muku labari ne akan birthday na wani wanda aka sani da Mai Wushirya. Mai Wushirya dai ya yi birthday nan da 'yan kwanaki da suka wuce. Abokanan shi sun shirya mai wani gagarumin celebration wanda sun mai shine a matsayin surprise. Shine suka zo suka bashi mamaki, amma dai bari mu sa muku bidiyon ku gani da idonku ku ji da kunnenku ku ga yanda abubuwan suka faru. Yadda surprise birthday to you. To a yayin da wasu suna mai barka, wani abokin shi kuma yana ɗunguma mai wani irin zagi da yake ko da wasa ne dai, amma dai bari mu ji kuma bari mu gani. Happy birthday to you, ɗan uwanka. To a yadda dai daga fuskan wannan abokin nashi kaman dai da farin ciki yake mai wannan murnar, amma bari dai mu ci gaba da kallo mu ga abin da zai faru can gaba cikin bidiyon. Ustaz Material Jifre Shalamin ne ke magana. Yana nan fa, shege kandararren banza kandararren wofi. Ana ɗan ci, ana ɗan kyamurewa, ana matsewa, wuya yana ɗan kauri. Ana ɗan samun wuyan zakara ana ci, amma shi kullum yana sai da takalma. Zololo, me faru? Shege. Happy birthday to my real friend, Mai Wushirya. No, me faru? To ai abun ya ban mamaki, amma sai da naji ya mai wishing happy birthday na tabbatar cewa wannan abun da wasa yake yi. Allah sarki abokane. Duk yanda kai da abokinka dai bayan da za ka yi da shi, a wani lokacin zai ma wasa, wani lokacin kuma sai a hankali. To muna mai barka mu ma da happy birthday, muna mai barka da sabuwar shekaran haihuwan shi da ta zagayo. Muna mai barka, Allah ya ƙara kwanaki masu albarka. Masu kallon mu kar ku shagala, za mu so kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna ƙararrawa, saboda idan muka ɗora wani sabon bidiyon za ku ga notice, za a yi notifying naku cewa mun ɗora wasu sababbin videos namu ko da yaushe. Kar ka manta subscribe yana nan ƙasan bidiyon, za ka danna mana shi, mun gode sosai. To a wannan lokacin da muka zo muku da ƙarshen wannan labarin akan birthday na Mai Wushirya. Mun gode sosai, sai mun sake haɗuwa a bidiyon na gaba.